mai hayi yanzu tsarin ka dama haka yake wannan abin da kake ya dace tuntunin na yin yayi wajen awa daya har yanzu ka bani biredi ba za ka bani ba kai ruwan yayi ka tara mun a hannu kake bani nake taba man shan sa gayi ciki na har ya cika kaga goje ka fa san tsarin rumfata ko ba sai na gaya ma komai ba ni rumfata ina bin abu ne daidai ruwa daidai tsaki yanzu ka duba ka shirgegen kato da kai ka zo wajen rumfata ka cewa ka zo shan shayi da biredi to in na tashi baka biredin wanne zan baka daga ciki babban ko karamin shi ne ba da kai ba shi ne da kai yanzu na sai maka gagowa in sun zo a za a sayarwa kai ka kake so a sayarwa to duk ci na ba kudi na bane a ka fa san ka'idar rumfata ni barin fata yadda na tsara haka nake yi ni kawai kallon ka ne daidai kai ne zan kalla in baka abin da ya dace da kai ruwa ne bai ishe ka ba sai ka sha ruwa sai ka tashi ka tafi to in ruwa nake zo zan sha in je in buɗe randan mata ta in sha mana to in ban shayi na da tashi ne wanda ka sha na yafi ma kamar yan baka ka ban kaya na idan ka bani ne don in baka ko kuwa a to ai na ga kai mun wani shishi ne ai to komai abun ka ba zan bada ruwan yayin nan ba he na hin yayi saboda yayin yau yayi zaki to ƙaryan banza to da ka san da aka da ka zo ba ka zama wani iya yi in ba za ka shawo ka ban kaya na wani Assalamu alaikum. Sannun ku. Shabje kaje ko sha. Da Allah dai yanzu duk koma da yawa kake dai ba shine abin da ya kani ba. Da Allah na so kai maza yanzu ka hada min rabin jaka da doriya saboda ina da mara lafiya ka san mara lafiya yana bukatar kulawa. Da Allah ayi kokari da Allah. Yi kokari da Allah kai nake jira. Sabri da Allah. Sannun ku dai. Sannun ku bai Allah. Ku da lafiya da badalla. Malam magana fa nake yi kaɗi kula ni me haka ne? Magana nake yi. Wai ne kake? Da kai nake mana yayin ne ma magana wane ne mai shayi a nan wajen? Ko ba naka bane ne kayan shayin? Yo ai da naji ka ce sha ni kuma ni shafke nake. Kaga ba huri ne na bane da kamata amma magana ba. Kuma dai koma da yawa kake ni ina ruwana. Tunda na riga na zo na ce a bani ba za a bani ba. Kyauta na ce ka bani. Ba ka tare sai ka ban ba ko? Okay, shi sa za ka kira da shashaja? Ko ma dai wa kake ni wannan bai shafan ba na gaya ma. Kawai ka hada mun abin da za ka hada mun kara ka ba. A barna ka haife ka da baka iya fitan shafke da bakin ka ba. Ko a kwatana aka haife ni me yasa ba za ka hada mun abin da na zo siya ban tafiya ta? Kai fafu kama da yan ginin wallahi. Dama fa an faɗa mun cewa kai fa baka san darajar mutane ba. Haka za ka bunkasa kasuwar taka? To wallahi zan yi maganin ka a garin nan inda ni ne. Ba a min rashin mutunci a zauna lafiya. Haka ake kasuwa? Kai baka san fata ba ko? Ban santa ba. To ni yadda na dama haka ake sha. Kuma duk saurinka da kake kece cewa in zo in baka ka tafi waye kake ta zai suma danka ne ko jikinka ko wani da kanka ba zan sayar ba. Haka kake kai kuma? Ba zan sayar ba. Haka kake? To billahi lazin illa wa ka tabo ruwan da huwa kanka. Da buga mun katako da Allah. An buga. Me za ka yi? Wannan din banza katako ne fa. An buga din. Kai yanzu haka kasuwa take kenan? To wallahi zaka san ka tabo ni. Malam ka yi hakuri da Allah. Do Allah do annabi ka yi hakuri. Idan dai wannan mai shayi ne haka tsarin sa yake. Haka yake shi rashin mutunci. Hi tsarin sa rashin mutunci hi ne. Amma ba ku ke mata aiki he rashin mutunci. Laifin ku ne yan unguwar. In ke barin su yake muku rashin mutunci. To yanzu nan ni ma ya kare min zagi akan na ce ibani biredi da ni da abokaina ka ganzu nan kowa ƙarshe ma zuciya suka ce to ba za su karɓa ba. To ko gaya masa zai sanya ta kowani yin Allah ni zan yi maganin sa. Kai amma kuma kai hakuri fa duk da haka. A'a kai dai ba ruwanka. Kai maganin sa amma kai hakuri. Babu ruwanka kai dai. Ba nan da rufansa ba. Nan da rufansa. Sai ta zama take da gobe in dai ina rayi. Ban fata ta zama cikin da gobe. Kwarai ma kuwa. A mai gida kai hakuri tun da ni ne nan da gaya maka wannan. Awa mallam. Zaka san ka taba waliyin Allah. Zan yi maganin rashin mutuncin sa a nan unguwar. A kai hakuri. Laifin ku ne yan unguwar da kan kyale shi yake muku rashin mutunci. To da kama kake ga masa matakin da za a dauka yanzu. To dan na bai hakuri mai laifi ne. Ba ruwanka ba na gaya ma. To kaga tafiya ta ku je can. Babu ruwanka. Duk matakin da zaka dauka mai gida ka dauka. Kai da hi ne ba ruwa na ni kaga tafiya dauka. Na boka da mu in dai ni ne zan yi maganin sa. Ya ga mun ni na boku lafiya. Shayi an fasa sai. Da hi na boku lafiya. Kuma ba ga ce gaba. Ba za a siya ba. Allah ya kiyaye. An fasa sai. Kuma nan ne maka alƙawari nan din nan. Wannan wajen sai ya zama take da gobe. Annan da gobe ya tsaya kwana. Ni ka ma sa na ma kai nan na biya ma wannan. Ni nan na biya ma. Na ma tashi ma je ka. Kada Allah ya sa maka tashi bane kai shekara a wajen ina rana. Na tashi je ka. Ya banza ga yau ko mutane ku da mutane su surutun banza da obi ku ku da kun da mutane ba ko ku da mutane da hayaniya haka ake rayuwa.
Rukayya, ji mana. Rukayya, ki haƙuri, ba na tare ki bane don na ɓata miki lokaci. Duk da na san yanayin da ake ciki. Yanzu me kake so ne maka? Nan baki kawai nake so, ki taimaka ki bani. Shikenan ka. An gashi. Sai me kuma? Shikenan wannan mata wadatar. Ba mu kawai muka ce ma kaji. Amu ma aiki yanzu. Ware? Haka ware ba? Haka ware ba ne? Hajjaju, na ga kin ba wa ‘ya'yanki lemo amma ni kin hana ni ban kuma san laifin da ne ba yau. Hajjaju, magana nake na jikin yi shiru. Ina tsaraba ta. Ka ga mun tsaraba ta. Hajjaju ke nan. Tsaraba ki ta kankana ko? Ina na sha'afa ne, na manta saboda ayyuka sun yawa a ofis Hajjaju. Shi ne sa yau na sha'afa wallahi Hajjaju. Ki sa kenan ne laifi ba a bani lemon ba ma. Din gashi na ga an raba wa ‘ya'yana amma ni ba a bani ba. Wallahi mama kake ba shi dan ni ma bai kama ice cream dina. To ke kuma bakin ciki kike bugudu. Bakin ciki kike kar a bani? Karka damu dadi. Dan na san mama za ta baka. Domin na san mama na tausayi da kuma adalci. Ai zaki ba shi kuma. Yawwa ce maka albarka ce. Kun ji abin da ɗanki ma yake faɗa. Kakki ne. To kuma ɗan bakin ciki sai ya mutu. Mama kin ji shi ko? Gida ya ce an yi wasa gaba ɗaya ban ganka a gidan kallo ba. Wallahi ina duba wa wani. Ina an yi wasa mai kyau, an yi wasa mai zafi amma gaba ɗaya nan na duba ko ina ne mai kana rasa. Sai ka san tsarin gidan mu. Kikan kowa sani. Wannan yayan na haka. Yi wannan da ya so da wannan da kashe ni. Ni gaskiya ni na ba zan yi da wannan magana. Ba zan yi da wannan abin da ake yi. Kafin ya tafi sojan ya nemi kwaka to ina ga yaje soja. Kai dai ka ba. Wani abu da matsala. Na matsala. Kawai sabon gida ne suke ɗan dabarun da za ka ke fitowa kawai a wuce wurin. Ko ba haka ba idan ya fito ko yana da cikin bandaki haka ko ya shiga aiki kawai ka biyo wani. Amma je gaba ɗaya da aka yi wasan nan na gama na duba gefe na duba wannan ka gaba ɗaya ban ji daɗi ba. Saboda muna yin adawa da ku yi mana. Ga ka gani muna ana cin ka kai ran wazo amma jan nan na duba gefe na gawa ba gaba ɗaya na duba da su ai abu na jiya wani abu da yake wallahi ko dadin mu ya kuna kuskure ni wannan da ko ya ce wani ya ka sai a gina ba ba mu da ba ta dan kin nan ba mu kenan idan aka zuba ido to gaskiya zai ta ma ke da haka ma ne ma to ne zai samu ya kai koyi tare shi wata ranar nema amma bai kamata a ce kafin ya tafi soja ya nema haka ina to ina ga yabi soja ma ina ga yabi soja kai wata ranar ce da ya ga wani ba zai lawari wani ma ni fa ni ne kana shi na kusan nan wannan haka ne amma dai ya kamata dai a san me za a yi namiji ne ba mace ba gaskiya
wallahi ma dan zaru ne na zo da ɗaya gari na da shi yasa nake bani da ya ɗin wallahi ma ni na tashi na inda amma ina Aisha ne yanzu in ta cikin ne Aisha ma ina ta yi mawa za ta ta ɗora ta kuma kai ma ka san ta gaskiya ne ba wanda kamata ki ringa bar tana fita ina haka ba na jin daɗin haka to da yanayin da ake ciki yanayin tarbiyyar yara duk yara ke kuma ta ringa fita kowane lokaci yadda ba da suna fita gaskiya a ni ma ba na bari ta tana fita in ta ce gidan sana kuma kai ma ka san ta mutum ne ke gaskiya ne haka ne amma shi ta da kuma wani lokacin da za ka yi ma ba na bari da ko ina wani yayi wani lokacin ko kasuwa ba na zuwa saboda ita an kula ya kamata a ringa sai da kan ki ko gaskiya bari mu je san kan wurin Allah da kusa ga ta nan ma yar hala. Shaye ka dawo. Wallahi Allah ya mana da na yi lafiya kalau na kika je haka Na je gidan sa. me ake yi Na je na duba ta. kin duba ta mata lafiya ne A'a, ba lafiya bane ba. Kai kuma na zuwa ne. Shi ne ba za a yi haka ne amma gizo ne kika ji ana magana dubiya sai dai mutum da lafiya Na ji na ce da mama sun yi. kenan kin kyauta amma ya kamata ki sani ba na sai irin wannan fitar da yake ko da yaushe ɗaya ne ban jin daɗin hakan ba shikenan ba damuwa Kullum magana Nasir ne. Ni dai ba ki taɓa nuna mishi ba ko so ɗaya. Sai kin ji kan da su magana Nasir ma. Amma na ga kamar kina son shi. Kamata ki ba za ki gane. To ki gane da ni mana kawata. Ki fa so nake ki nuna wa Nasir ko da su ɗaya ne. Kin yi gaskiya, Hassan. Kin san an ce yawan ambaton suna kuma tabbas na san abin suna ne da yawan ambaton sunansa ne dokin ƙaunarsa yake ƙara gudu a cikin zuciya na san kammalallen mutum ne cikakke mai kyakkyawar ƙira da kwarjini ƙawata wa'ayi na muka haɗu mutane ma suka fara da shi akwai wata rana. Nasir kenan. Wai kana so ka ce mu har ka san matsayin mace? A wannan matsayin da ke ciki? Kada ka manta kai goro ne. Ko ka san da haka? Yusuf, ka buɗe kunnuwanka ka ji me zan faɗa ma akan mace. Mace ita ce duniyar kowa a yanzu. Ita ce ji da ganin duk wani mai idanu. Mace ita ce nasara da garkuwar tasa wa duk wani jariri. Mace ce farin cikin duk wasu ahali. Kuma mace ce martaba da albarkar duk gidan da yake da ko. Bari na gaya ma wani. Mace ita ce jiya da yau da kuma goben duk wani mai rai. Allahu Akbar. Ina nufin babu wani mai rai da zai iya amfanar da kai wani abu ba tare da mace tare da shi. Kaga Yusuf, bari in karkare maka magana. Ko a sakamakon rahamar Allah aljanna mafi darajar sakamakon rahama ga namiji ita ce mace. Don haka ni a gare ni mace inuwar rayuwa ce. Lallai abokina, bakinka ya ƙara budewa akan yadda na sani da. Au ni ai akan mace ya kewa ma zai. Lafiya kala wallahi. Wallahi, na zo haka ne. Yaya nan ya aike ni. Oh, gaskiya yayi. Shikenan, dawo lafiya. Gaskiya abokina zan so in san makarantar da kake so.
soyayya ni ma in je in samu ilimin soyayya ne. Sai dai ka bari ai ba shi makaranta ake shi ba koyi kawai yin ruwa ke yin rokun da kake da rai daga kin ji yadda muka haɗu da shi duka shi tun daga lokacin na ji babu namijin da ya san aikin ƙyamusi da kuma martaba na kamar shi na tabbata ko titi a lokacin da ya fi fada soyayya da shi ba ma ke ba ko mai aure ce ta ji irin abubuwan da ya faɗa a kan mata sai ta fada soyayya da shi sai da idan cutar sun da za ta sayo kan mijinta haka ne ta idan haka ne mai zai hana ki haɗa ni da shi da ni mana duk irin abin da ke yi don wannan ba wasa ba ne ba na son wasa da rayuwarsa tun da rayuwa ta ke wasa bane dama nema wasa da ke yanzu Allah ya ci zuciya ke watan yayin sa'i ki sha ruwan mana Dama mai gida ne a kwanu a kan cewa kayan wasu kasu. Kaya ɗin kuma wallahi ta yi sun yi kyau sosai gaskiya na ji daɗi sosai da Allah kuma wani sa da Allah na gode ok to ba Allah kai sun kyau kuma zan kira shi ma sai wallahi ba afa ne shi sa zan kira shi amma da zan ji masa kira shi kenan na gode sai anjima yawa afa yawa lafiya bai Allah. Wani me farin da Allah bai me farin bai Allah? Me farin ka gurki kuma samu gani ne. Ka la ilaha illallah. Oh, to ke yanzu wannan abin ke wannan fuga? Wannan ne nake dariya ai. Wannan yar ƙiyar ne tsitsi a wannan zurkuɗe ɗaya budurwa irin ina kuka akan wannan ɗan mitsitsin abu. Kuma dole ne. A tura Allah gaskiya ne kamata. Wannan ɗan mitsitsin yaro ba zai fita ma wannan. Yanzu dai yi haƙuri ki tashi. Wannan dai na ta shagwabiya ce ke a gida gaskiya ana shagwaba ki da yawa. Daga arama miki ko ne take? Kici arama miki ko? Shikenan arama miki. Kin ji daɗin haka? Amma ni kamar ma ba kwaci ne ba san wannan fuska. Na zaki ta. Yusuf da sani dai? Ai abokina ne ma wannan. Sakurana ne. To shike. Ko zan iya samun dama da ai abin ne kamar almara abin da farko sai kuma naga ashe kai ce muguwa amma dan Allah ke abin kin ga kafki je ki ƙara tafiya gaba wata kai ta ƙare miki fashi a hanya kai a kai ne kiwa irin fashi na kuma da kin ƙara gaba sai kuma akan da wani katin amma da yanzu kayoyi a gasu nan fashi suke mutane